Matuƙar kana amfani da wayar Samsung ya kamata ka san wannan babban sirrin da yake ɓoye a cikin wayar Samsung wanda da yawan mutane ba su sani ba. Apapoke ne yake magana a yau na zo muku da wani babban sirri mai matuƙar amfani a cikin setting ɗin wayar ku ta Samsung. Kai tsaye idan ka shiga cikin wayar ka ta Samsung za ka rubuta wannan kalmar mai suna secure. Idan ka shiga zai baka zaɓuka da yawa sai ka zo inda aka sa secure folder. Kana zuwa secure folder sai ka danna sai ka shiga gurin zai tambaye ka sa fingerprint ko pin ɗinka da sauransu. So kana shiga za ku ga gurin da aka sa add secure folder to off screen sai ka kokari ka kunna wannan abin. Kai tsaye idan ka kunna shi kana fitowa waje za ka ga wata folder ta bayyana a cikin wayarka mai suna secure folder. So wannan folder da kuke gani ko wannan kamar application ɗin wani application ne wanda zai taimaka ma ya raba kusan wayarka ta Samsung gida biyu. Idan kuka shiga cikinsa za ku ga kowane application za ku ga da alamun kwado a jikinsa da sauransu. So wannan secure folder din idan ka shiga cikinsa za ka iya amfani da shi ta hanyar ɓoye duka wasu abubuwan da kake ga baka so kowa ya sani ko ya gansu. Misali za ka iya amfani da kyamara ka ɗau hoto duk hoton da ka ɗauka zai zauna a secure folder ko kuma browsing din da kai zai zama a secure folder ne ba wanda zai ga normal browsing ɗinka. Haka za ka iya ajiye hotunanka da bidiyon ka ɓoye su a nan ko kuma misali kai adin ɗin su sauran application kamar su WhatsApp da sauransu wanda duk za ka iya sawa a secure folder kuma su zauna a ciki ya zama WhatsApp ɗin da yake asalin wayarka daban WhatsApp ɗin da yake cikin wannan wayar daban wannan secure folder ɗin ta haka zai iya baka dama ka iya amfani da shi da yawa. Kamar yadda kuke gani idan ka shiga gurin setting za ku ga gurin da aka sa lock type. So idan ka shiga gurin nan idan ka shiga za ka iya zaɓar yadda zai dinga kullewa. Kun ga anan by default ya sa one phone restart ma'ana secure folder za ta zama ta kulla kanta sai lokacin da kai restart din wayarka amma za ka iya zaben na farko duk lokacin da ka fita daga secure folder idan za ka koma a ka accessing din application ɗinka da hotunanka dole sai ka sa pin ɗinka ko kuma fingerprint ɗinka. To ta wannan hanyar zai baka dama ka ɓoye wasu sirrika naka masu matukar amfani wanda ko da kana da ƴan uwa ko kuma abokai wanda za su iya ɗauka wayarka su iya duba ko ina a cikin wayarka su za su iya yi ba tare da sun ga wannan sirrin naka mai matukar amfani a gare ka ba. So wannan shine ƴan uwa fatan kun ƙaru da wannan bidiyon ka kuma ta da liking ɗinta da sharing ɗinta domin ƴan uwa da yawa su amfana. Nagode.